ba ni na baki mi musayar soyayya, kin yi da shi a zuciya ke kika zo ki daya. Ba ni na baka mi musayar soyayya, ka yi da shi a zuciya kai ka zamo na daya. Na ci gari soyayya yau na san matsaya, na rike alkawari na ki masoyiya. Na fi bidar a sanadi na ki dariya, ga zuciya ta rike ta amana. Ki sirri na junan makare da ki tona, yau da yar manuniya ta riga ta nuna. Kin zama ki gudu sa gudu na bare miki zuciya. So idan ba naka, umma da abba sun saka mana albarka. In na rasa ka a ranar ne zan bar duniya. Na ji daɗin soyayya tun da na samo me kunya ga ladabi gun taɗiyar baba. Me ya fi kauna daɗi ne tintini ni dai na gane ba wani sarki in ba so ba. Labarin zuciya fuskata kika duba kika gane ranki ba zan so in bata ba. Ke na fi so ni ke na fi kauna, da ke na yi burin in kare rayuwata. Shakuramin ka na yarje tare da kai zan soyayya, za ka ji daɗi a zaman ka da ni. Masu ɗagawa ko buri ne sha'anin so suka koka ni kwarabo na zan janja ni. Sai ka sani kai na daban ne gara ga mata na baka mi yi musayar ƙauna ba ni. Ja na muje duk inda za ka je, zan ji da kai a so ka min na gata. Ba ni na baki mi musayar soyayya, kin yi da shi a zuciya ke kika zo ki daya. Ba ni na baka mi musayar soyayya, ka yi da shi a zuciya.